me kasancewar a kodayaushe ina son kasancewa da ke, to amma ba na samun lokutan da zan samu in tsaya da ke ba komai ba saboda ni ne yau ina wannan ƙasa America, Germany, Egypt, so ina so in rika kasancewa da ke, so amma dai karki damu zan rinka ɗaukar ki muna zuwa gurin shakatawa, ke kalar shakatawa ce kuma kin gani ni ma dai kalan jin daɗi ne, so irin haka ya kamata a ce mun rinka yi da ke gaskiya kake damu dai insha Allah kai gaskiya ke tawa ce fa wallahi ke tawa ce wallahi to kin gani ko gashi yanzu nan ma ɗanta take kira na ma ɗanta take kira na. Hello? Ɗan tata? To, dama mitin ɗin na za a yi? A to shi kenan ba damuwa. A wani ƙasa ne? Germany. A to shi kenan ba damuwa. Amma ka san da cewa da inda ta samu dai kawai ka kira ni. To shi kenan. Yauwa. Kin ji wai a Germany za mu je za a yi wani mitin kuma. Shi yasa ina so in kasance da ke ba zama gaskiya dole za mu zo dai a san yadda za a yi dan rinka samun wasu lokuta dai na samun ganawa da ke gaskiya abin da ya kamata a ce an yi shi sa wani lokacin nake kashe waya na ba saboda kira ma shi ke cinye min caji cinye min ma caji. Hello? Dangote. To a to shi kenan ba damuwa Amerika? To ai ka san ni dama ina son in rika zuba hannun jari a irin wajejen nan saboda suna da abubuwa da za su wannan na a to shi kenan yanzu nan zan ma tura manaja na za a tura ma da kuɗi ko da miliyan 100 ne. Ok to shi kenan yayi gani shi ma wai wani hannun jari yake so in sa a America, so ya san da cewa yadda irin nake harkokina ni ba na ƙarya dai haka dai abun dai kawai shi ne bayani ba damuwa. Yanzu gaskiya ke ma ya kamata a ce na ɗan tura miki, na san baki da kuɗi account ɗinki sosai ko to bari za ki bani account number ɗinki ko da miliyan 3 ne ɗan tura miki saboda ki yi wasu ɗan abubuwa saboda kin san bai kamata a cewa irin yadda muke da shi. Ado! Ana magana ba. Ka san wannan ne dama? Ni kake ce ma na san ka? Baba ya fito da shana za mu je gona ka zo ka tsaya nan. Wayan wa ka samu? La ila. Wannan ba rigan Alhaji Mati ne ai. Ina ka sani? Ado! Wallahi na ga ku fa. Rabu da wannan. Wannan rabu da shi kawai. Baby je ki dai za mu yi. Dama kai makaryaci ne.